Ebul Studio. Sutura. Na hausa laifi na. Bi ma'ana ka yarda kai ka matafiya ɗe? Eh. To shi ke ba. Ka hutar da kanka, ka hutar da mu. To yanzu ka tashi mu je ka rubuta statement da kanka. Tashi mu je! Mu je ka rubuta statement. Mu je! Mu dai masa ya rubuta. Ka rubuta na. Nan za ka rubuta. Wani aiki sai samun ƙananan yara kuna ke ta musu hannu. Ka rubuta komai ka sa je duka. Ofisa ba sigari da yar gidan bala guda daya. Ai shi da Allah iska kawai ke koyi iska yara ba sa. Ko ga wannan barawan kaza ne. Wannan dan iska mutu. Ko ga kuwa da iska ne ka ta ba bi sani ba. Kai sani. Kai sani ana. Sama. Sade ne ba ka san na ba. Amma gaskiya darling, ya kamata a ce kai wani abu akan batun case din nan. Duk da dai Taufik bai kyauta ba. Amma bai kamata a ce haka ba saboda in har zaka ce kai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ba zaka taimake shi ba. To wa kake tsammani zai taimake shi? Ke, kinga, ba san jin wata magana nake ba indai akan yaran nan ne. Wani irin kokari ne bana yi akan Taufik? Tun lasiya shi Taufik ya gama makaranta. Ba yadda ban yi da shi yayi aure ba, ya je ya biya wa abokan banza. Ni ba abin da zan iya, ba na son in sake jin wani magana, in dai akan wannan case din ne. Na gaya miki.
Gaskiya ne, amma ka tana da wasiyan da mahaifinku ya bar maka. Duk da ya san halayyarsa ba halayya ce ta gari ba. A wasiyarka da shi ta ƙarshe ce cewa kai haƙuri da ƙaninka. Wai kana nufin za ka yi burus da wasiyar da mahaifinka ya bar maka don baya raye? Na ji. Magana fa ake yi na keta haddi ƴar wasu. Misali yanzu, wannan abin da Taufik ya yi, kaddara in a ce wa ƙanwanki aka yi wa ko ƴarki, ya za ki ji ko me za ki ce? Gaskiya abin bai yi daɗi ba ko kaɗan. Kuskure kuma an riga an ya riga ya afku. Ina roƙonka, ka san idan baka tafi ba akan wannan abin zai iya tafiya gidan yare. Dan Allah dan Annabi ka shiga wannan kesi ɗin dan darajar iyayenka, mahaifinka da kuma wasiyar da mahaifinku ya bar maka. Sutura, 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 sutura. Wanda ya shiga mutunci daban yake da mai nuna sa. Ga wannan ka kai ma DCO, sakon area commander ne. Okay sir. Yawa. Sorry Alhaji Junaidu for consuming much of your time. Wannan wani sako ne na gaggawa shi sai. Ya ba mu dala, ba mu dala. Abinin nashi. Alhaji Junaidu. An gode da biyo. Kamar yadda na faro yi maka bayani tun ɗazu. A gaskiya wannan al'amari ba abin da mu za mu iya yi akai. Dalili kuma shi ne ƙaninka ya riga ya amsa laifinsa. Kuma a bisa irin bincike da muka yi tare da taimakon likitoci ya tabbatar mana da cewa lallai faɗin aka ma wannan yarinyarsa. Hakanan kuma shi wannan yaro shi ya fara sanin ta ya mace. Kaga kuwa tunda ya keta mata haddi, mu kuma me za mu yi tunda ita ma mutum ce kuma tana da haƙƙi? Haka ne Labai. Duk da kasancewan wannan yaro ƙanina ba shi zai sa ni in goyi bayan abin da ya aikata wa wannan yarinya ba. Don kuwa duk wanda aka aikata wa haka ba zai ji daɗi ba. To amma duk da haka DPO, za mu so mu buƙaci sassauci in akwai yadda za a yi a kashe maganan wadda ko da su iyayen yarinyan ne ko wani abu za su buƙata wadda za a yi sai a yi. A gaskiya idan har akwai wani kes da za mu iya shiga domin neman wata maslaha, to a gaskiya ba irin wannan bane. Sai dai kuma fada a ce ƴan uwan yarinyan nan za su ce sun yafe, to mu ba mu da wata matsala shikenan sai a kashe magana. To amma kuma ba matukar ba su amince ba, to babu makawa. Kamar yadda muka yi kudurin ranar Litini za mu tura ku kotu, to muna shirye ne akan hakan za mu tura ku kotu ranar Litini. Sa'annan Alhaji Junaidu, shawarar da zan baka anan shine kar ka kuskura ka saki yunkurin ba mu kudi akan wannan kes din, saboda IPO din wannan kes din ya gaya mini duk inda kuka yi a game da wannan kes. Sa'annan kuma ina baka wannan shawarin ne saboda la'akari da irin mutuncin da ke tsakanina da kai. Idan kuwa wannan ya sake kasancewa Alhaji Junaidu, to ba zan yi overlooking ba. To kaji. To ba damuwa da fiyo. Amma zan iya ganin shi ƙanin na? Why not? Za ka iya mana. Ai kawai sai ka je ka samu shi IPO din kawai sada ka da ganin naka. Yawa. Wanda ya shiga mutunci daban yake da wannan yaro ya sa ni cikin damuwa. Wannan irin cin mutunci har ina. Daga su ƴan sandar har ita uwar yarinya sun ci min mutunci a dalilinsa. Allah ya sauwaka. To Hajiya, kamar yadda ne nan gaya miki cewa shiri a sabani. Yadda kake tunanin nasara idan ka je ba hakan zaka samu ba. Musamman in aka hada ka da alƙali mara tsoron Allah. To dukkanin shaidu da wasu abubuwa da yi kwance kamar yadda na gaya miki kun yi kuskure tun farko da ba ku kawo kara a duk lokacin da abun ya faru ba. Sannan ya kamata a ce muna da hujja irin na dan kanfai da result a lokacin da abun ya faru yayin da bata yi wanka ba.
hakan shi zai tabbatar mana da cewa shi ne ya santa ba tare da sarranta ba. Sutura, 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 sutura. Wanda ya shiga mutunci daban yake da mai nuna sarai arziki koko da talauci akwai shige irin shigan mutunci rufin asirin kaza gashin ta da an fige an cire mutunci.